Ya sunan ki? Ki ɗaga murya ki magana. Gada nake. Wa? Gada. Me aka kama ki kina yi? Waya kuma wallahi ba da barayi ne. Ke da wa kike wa? Ni da kane ne. Ya sunan shi? Saddi. Wa? Saddi. Dawa? Saddi ne. Dawa kuma? Da gade. Dawa. Me kike gaya mashi? Ba mai nake da ni ya taso a ke da wannan cikin gari. Eh. Sai mai to ka take ka taso da duka dawo cikin garin nan ne kaga mun akwai ma'aikata. Suna nan suna da abun ga. Ya ta ke nan wallahi. Shine yake gaya masa an kama uwawa. Eh? Shine yake gaya masa an kama uwawa. Wa? Ke. Wadda aka kama shekaran jiya. Wadda aka kama shekaran jiya sunanta. Shi yake gaya ma an kama Rabi sai kuma ba mu sani ba. Rabi uwawa ce ce. Ba san ya'yanta ko wallahi. Uwawa ce ce. Ba san ya'yanta ba. Zan taka ki dan uwarki ko ki gaya min uwawa ce ce. Wallahi ba san ya'yanta ba. Ke munafuka ce ko muna bacci kuna muna sari Na ba. rantsa da Allah ne ba munafuka ba sai wallahi Allah ya sani ban tare da barayi. Kina kiransu kina gaya masu muna yin ba bacci muke ba mu so muke su zo don uwa da ta Wallahi yi. shi wannan ma nan garin yake zama na rantsa da Allah ba barawo bane. Allah ba barawo bane.